Yawwa. Wallahi da zai ga mala. Ido uku. Ga uku. Shida. Ga uku. Tara. Kaga ido nawa ke? Tara. Ido tara. To ina da ido tara. Magana ce a kan ido da na zai ce wai shi yana da ido uku, yana da uku, yana da uku, yana da tara. To gani ne kuma Mustapha Shikar ga ido uku, ga ido ɗaya. Ina da nawa kenan? Ido hudu kenan. Don haka Naziru, ka daina ka ringa yawan fitowa kana gaya mana cewa kana da ido uku, kana da ido uku. To gani ni ido hudu ne da ni yanzu, in baka sani ba, na gode.